tsallake mutan kwarai sarai dole ki zamto tarima in har da ke are kin misrata kyau da kyan hali na ce are wasu akan kyawanki ne suke ta yin kwadai zanya jawabi domin ke na bai wasu are. Kece sabina ba za na kiki ba ummi ki jani bangani ba za na barki ba tunda na ganki kyawunki yasa na fargaba daure ummi yar fulani zo ki agaza yan fuskarki ki sakan na ringa yin zuba ummi tawa zo ki ban zuba masoyiya. Meken zance kummita ke agaza are wayo raina dimbiya ki ban zama are dadin zance baya ke ummi kira are murtala ne ni disimal kina are kwarai zana rake ki are ba zana barki ba meken zance kin zamo haske na zuciya. Na yau da can samun ke ummi sarauniya karbi bukatun zuciya mai kyau na kwalliya zan yi karatu soki ban maki sarauniya yar makaranta ummi ta mai kyau na zuciya MD Simon yaro ne ake bai taka a so yaro ne gun ɗan Jamaika na yi gaisuwa. Mafarkin ki zama sirri na zuciya ummi a raina ke da ke sane a zuciya.